An kama mutum 3 daga cikin waɗanda suka yi wannan aika-aikan, amma ni ban yi farin cikin kama su ba. Kun san dalili? Inda yau a gaban mutane za a ɗirke mutanen nan a kashe su, wallahi da na yi murna, na ji daɗi, hankali na kwanta. Amma daga kotu zuwa prison zuwa kotu, a nan magana za ta ƙare. Mutum nawa aka kama waɗanda ba suna an san sun yi kisa ba kashe su ba. Yanzu wanda ya kashe wannan Hanifan yana ina? Yana raye. Wannan kawai daga kotu a je prison a kai su, a wannan su kuma waɗancan ya riga ya kashe su, ba za kuma su dawo ba. To jama'a, duk wanda wannan abin ya sa shi bakin ciki, duk wanda wannan abin ya sa shi ya ji haushi, wanda wannan abin ya sa shi ya ji ba daɗi, dan Allah ku daga hannu za mu yi addu'a. Kun san dai addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza. Ku daga hannu mu yi addu'a. Waɗannan mutane dai wallahi mutanen nan ba kashe su za a yi ba, su dai sun yi kisa. Addu'ar da za mu yi na farko, Allah ka ji kan wannan bayi naka, wahalan da suka sha a wajen fitar rai da azabtar da su da aka yi, Allah ka sa shi ne ƙarshen wahalar su duniya da kiyama. Allah Ubangiji, muna roƙonka da daɗaɗan sunayenka, waɗannan bayi naka Allah ka uƙubantar da su waɗanda suka yi wannan kisan. Allah muna roƙonka, iyayen waɗannan bayi naka Allah ka ba su juriya da haƙuri na rashin su. Waɗannan wanda suka yi wannan aika-aika Allah ka wulaƙanta su. Waɗanda suke da niyyan sa hannu domin a fito da su, suke da niyyan sa hannu domin su ga sun kubuta, suke da niyyan sa hannu domin su ga a'a sun sha, ai su ma suna da incin rayuwa, Allah ka ɗora musu musibun da ba za su iya da ita ba har duniya ta tashi. Allah muna roƙonka ya Allah, Allah ka wulakanta su da su da wanda suka goya musu baya. In tura su aka yi wannan aikin, da wanda ya tura su, da wanda ya ɗau nauyin aikin, da wanda ya san za a yi bai faɗa ba, Allah Ubangiji ka ɗora musu uƙuban da baka ɗora Fir'auna da Hamana da Lamaruzu ba. Allah muna roƙonka, Allah ka ɗora musu ciwon hanta, ka hana su maganinta. Allah ka ɗora musu ciwon saifa, ka hana su maganinta. Allah ka ɗora musu ciwon ƙoda, ka hana su maganinta. Allah ka haɗa su da ciwon rashin fitan fitsari, ka hana su maganinta. Allah ka hana su da jinyan ciwon rashin fitan kashi, ka hana su maganinta. Allah ka ɗora musu HIV, Allah ka ɗora musu ciwon karkarwa, Allah ka ɗora musu ciwon girgiza, Allah ka ɗora musu ciwon makarkata. Allah Ubangiji ka hana su zaman lafiya. Allah ka ɗora musu ciwon hawan jini da ciwon siga. Allah muna roƙonka ya Ubangiji, Allah ka ɗora musu cuta wadda ba mutuwa ba kuma ba bacci ba. Allah ka wulakanta su. Ni wannan mutanen inda ni ne nake hukunci ko ɗora rashin lafiya, wallahi summa tallahi ban san wani kalan cuta zan ɗora musu ba. Amma Allah muna roƙonka, duk wanda ya ɗauri gindi akan wannan abin, akan abar mutanen nan, Allah Ubangiji ka ɗora musu wannan cututtukan. Da na tashi abin da na tsaya na duba, sai na yi misali a kaina, ka yi misali a kanka, a ce kai ne kake da 'ya'yan nan da wannan matan, sai ka zo ka tadda an kashe su. Da Allah wani irin hukunci za ka ɗauka? In abu ya faru, ka yi misali da kanka ka gani tukunna, ba wai a'a ka yi misali da waje aka yi ma wani aka yi ma ba. Allah Ubangiji ya samu dace. Allah tsine muku albarka waɗanda kai wannan abu.